Mai sauraro idan baka manta ba, mun tsaya ne a littafin Hubban Shadidan kashi na 1 wanda marubuciyar nan Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. Za ku dinga samun waɗannan daɗaɗɗun labaran littafan Hausa a kan application ɗin Arewa Nishaɗi, wanda ni Muhammad Sani Dawakin Kudu Steven nake karanto muku. Idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda suke cewa, ki gaida gida, sai dai ko sauraron su bata yi ba. Yanayin damuna ne ya sanya tsirrai suka yawaita a hanyar, kai idan kana da tsoro dole ne ka koma ko don tsoron muggan dabbobi da ƙwarika. Hakan kula ta dinga faɗuwa tana tashi tare da ci gaba da kutsawa jejin, babu alamar tsoro a tare da ita. Sai ga ta a wata bukka ina ta dinga kuka, goshi ƙasa tana wasu irin surutai. Wani irin halitta ce ta fito daga cikin bukkar tamkar naman jeji, babu wani sutura a jikinta sai wasu ganyayyaki da ya suturci al'aurar shi da ita. Baƙi ne irin, sai farin idon shi da yake faman yawo tamkar tsohon munafiki. Cikin wata irin murya, rabon da wani bil'adama ya kawo min ziyara a nan tun somi-somin damina. Lalle an gaishe da shaiɗaniya, kin shahara duk da na san cewa labarin gizo baya wuce na ƙoƙi, sai dai in son jin ƙarin bayani. Ta yi bala'in ƙasƙantar da kai, ba wai cewa na yi ba ka iya ba, sai dai mutanen nan na rasa irin taurin ransu. Na fahimce ki, za mu kawar da Hadiza, haka ne zai sanya tilas riƙon aina ya dawo hannunki. Boka, in dai za ka iya haɗawa da aina ma, ka haɗa duka ka kashe ɗin. Boka ya zaro ido, wane ni? Ita wannan ai da shan Allah ce, na shiga uku kuma dai. Sosai kuwa, ki rubuta ki ajiye, ai wannan ke kanki sai kin ji daɗinta. Wani abu na gano miki, shi yasa nake son riƙonta, ya koma hannunki. Kin ga abin da na gani, idan ya kasance ba ta da uwa da za ta ba ta kulawa, sai yadda kika yi da ita. Boka ko nawa ne za ta bani, ba zan damu ba in har za ta mace. Wallahi haka kawai na tsane ta, ita da uwarta, kai koma ba za ka iya kashe ta ba. Na fi son a bare ta a halin tsiya ta dinga jin gwara mutuwa da rayuwa. Boka ya jinjina kai, to in haka ne sai dai in ki ɗaura ɗammarar lalata bokon nan da take zuwa. To boka, idan ba ta yi bokon ba fa, wannan kuma ban sani ba. Hadiza, ba na son kukan nan naki, kina karyar mini da gwiwa. Wallahi Hadiza, daidai da rana ɗaya ban taɓa zargin ki da abin da ‘yan uwana ke faɗi ba, duk ki ƙyale kowa saboda ɗan adam ba a iya yi masa. Har ta fyace majina ta numfasa, na sani duk komai na faruwa ne a dalilin makaranta Aina'u. Don Allah ki janye maganar makarantar, ko sun daina ganin laifina. Ai kuwa sai dai su yi ta ganin Aina'u kaɗai na haifa, dole ne in inganta rayuwarta. Idan kin ga ban cika burina ba, sai dai in bana raye. Mu ba shi ne damuwa ba, idan ma mu a raye, me za ta dinga dubawa tana tunawa da mu. Kin ga kuwa idan muka bata ilimi, mun yi mata babban gata. Asalin ƙauye ne wanda jahilci ya yi wa katutu, ƙauye ne wanda ba sa iya tantance halak da haram. Ba saboda rashin iliminsu, ƙauye ne wanda suka mayar da yaransu mata ababen da za su nemo musu abinci, wato magidanci sai dai ya ɗora ma ɗiyarsa talle koma ya kwanta
za ta samo musu na cefane. Dalilin haka ya sanya fyaɗe ya yawaita a ƙauyen. Lalata ƙananan yara ya zamto musu ruwan dare. Ɓangaren ilimi Islama mutum ɗaya ne yake koyar da karatun allo, wanda suke zuwa ba su fi a ƙirga ba. Ba a maganar boko, wanda ko gilmawa mutum ya zo yi da kayan makaranta gudunsa suke yi, shi yasa ba su da wani ci gaba. Iro shi ne mutum na farko wanda ya fita daban a cikin ƙauyen. Hakan ya samo asali ne a dalilin wani bature da ya zauna a gefen ƙauyen, baturen mai suna Jiyo. Tasu ta zo ɗaya ne da Iro saboda kirkinsa ga babu girman kai. Jiyo ya yadda kuma ya yada zango a gurin ne sakamakon wani bincike da ya zo yi. Abubuwan burgewa da Jiyo ya dinga yi wa sanya Iro ya dinga sha'awa zama da shi, a inda yake tambayar Jiyo yadda aka yi yake iya yin duk waɗannan abubuwan. Yakan ce muddin kana da ilimi babu abin da zai gagare ka. Idan kana da ilimi kakan iya rayuwa ko da ba ka da kowa. Ilimi na kai ɗan adam a matsayin da bai taɓa tsammanin zai kai ba. A wannan lokacin Ire dinga sha'awar ilimi fiye da komai, ya ɗaukar ma kansa alkawarin sai ya baiwa 'yar da zai haifa ilimi na ban mamaki. A wannan lokacin shaƙuwarsu ta ƙara tsananta. Shawara hakan ne ya sa jama'ar ƙauyen suka mayar da Iro abokin gabarsu, har suke ganinsa kamar wanda ya fita daga cikin musulunci. Sun hana shi sakat da maganganu. Ƙarshe suka ƙone ɗan gidan da Jiyo ya gina na wucin gadi. Dole ya haɗa kwamɗansa ya bar ƙauyen. Iro bai samu haihuwa ba, sai da ɗan manyanta. Aina'u ta zo duniya a lokacin da ƙarfinsa ya kusa ƙarewa. Ya kasance talaka tubus, bai ajiye ba, bai kuma ba da ajiya ba. Ba shi da aikin da ya wuce na ƙarfi, faskare ice, aikatau ɗin gonaki. Yanzu kam da girma ya kama shi, sai dai Hadiza ta yi ‘yan dabarunta don samun abin da za a rufa ma juna asiri. Kafin Aina'u ta soma zuwa makaranta, yakan samu tallafin wasu daga ƙauyen, mata ma daga gidaje idan sun yi ragowar abinci sukan kawo musu. Amma tun da Aina'u ta fara makarantar boko, suka janye dukkan taimakon da suke basu. In zai shekara bai ci ba, kowa ya kwanta babu mai bashi. Lafiya babu mai zuwa duba shi, ballantana a kai ga taimakonsa. Hakan bai taɓa sawa ya karya ba. Da Allah ya taimake shi, sai Aina'u ta taso mai son karatu da fahimta. Ta lura abin da abban ta fi so kenan, don haka take ƙara kaimi kullum. Ba ta da burin da ya wuce ta faranta masa. Tana ƙaunarsa fiye da komai. Duk yadda yara ke hararta da yi mata habaici, hakan bai sanya ta karya ba. Kunya Aina'u shi ya fi komai birgewa ga kawaici. Ba kasafai kake fahimtar inda ta sa gaba ba. Ba ka taɓa gane fushinta. Yarinya ce mai biyayya da shiga rai. Ko yaushe fuskar nan ƙunshe da murmushi, ko da kuka take yi sai ka zaci murmushi take. Idanunta farare tar, sai dai tana da sanyi da yawa, san magana ba ta dame ta ba. Hayaniya da suka ji ta yi yawa ya sanya su fitowa waje. Yawala ne tsaye da ‘yarsa wacce bata wuce ‘yar shekaru 10 ba, yana kuka haɗe da danne-dannen a shari'a, wai Isuhu ne ya haike mata. Jama'a sun isa makil, shi kuma Isuhu na tsaye, wai zai yi dambe da Yawale. Mai gari ya shiga tsakaninsa tare da tambayar ba'asi. Yarinya ta shiga zayyano musu tana kuka. Sai da na ce da shi,
kada ya yi mini, zai ji mini ciwo, na fi son ya yi mini irin yadda sarkin noma ke yi mana. Kowa na gurin ya cika da mamaki da jin abin da babban mutum kamar sarkin noma, mutumin da suke yi masa kallon wali wanda ya fi kowa taimako da son yara. Haka ne ya saka kullum ƙofar gidansa ke cika da yara, mutumin da kullum bakinsa zai ambaci adalci. Mai gari ya daka mata tsawa, me sarkin noma yake yi muku? Tana kuka, zuma yake shafa ma gabansa, sai ya ce mu dinga lasa. Gaba ɗaya gurin suka sa ihu. Ira bai san lokacin da ya riƙe hannun Aina'u tare da maimaita inna lillahi, ba tsoro ba firgici suka dira masa. Kafin yarinyar ta gama ba da labari tuni an fisgo yawale, an shiga bugu da faɗin haɗin baki ne, an yi haka ne don a ɓata wa sarkin noma suna. Isuhu ya sanya igiya ya cilla masa a wuya, suka shiga jansa kamar wani dabba. Shu, jama'a aka ɗiba sai ƙofar gidan sarkin noma. Yana zaune a ɓangaren da yara biyu yayayyu a kan cinyarsa, yana faman zunkuɗawa, wai rawa yake yi musu. Daga cikin jama'ar gari ya ba shi labari sharri da yawala da yarsa suke son ƙulla masa, nan take ce su yi masa duk hukuncin da suka ga ya dace da shi. Nan suka far mishi da duka, ƙarshe suka yi masa rauni, suka bar su ƙauyen kada ya ƙara koda wuni, in ba haka ba sai sun wulaƙanta shi, dole ya bar musu ƙauyen shi da zuri'arsa. Mai sauraro, mun zo ƙarshen kashi na biyu a cikin littafin Hubban Shadidan wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. Sai kuma ni Muhammad Sani Stephen Dawakin Kudu nake cewa da ku za ku iya samun wa'in labaran littafan Hausa a kan application ɗin Arewa Nishaɗi a ko da yaushe.